Sani Ahmad Dambewa. Assalamu alaikum ƴan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na yau. Kada ku manta, idan har ka kasance ba ko kuma farko a cikin wannan tasha tamu, to muna masu roƙonka da ka danna mana subscribe sannan ka danna alama nan ta ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen mu akai-akai da sanar mun ɗaura. Na fi tabbata da lalle zahiri Sani Ahmad Dambewa idan har ba za ku manta ba ya kasance ɗaya daga cikin matasan mawaƙan arewacin Najeriya wanda ake matuƙar alfahari da su. Haka zalika kuma ana ji da su sannan kuma ana matuƙar yabon salon waƙoƙinsa. Na fi tabbata da lalle zahiri idan kai mana sharing bidiyo namu zuwa group da kuke da su na WhatsApp, Facebook, Twitter har ma da na Instagram, masoyan Sani Ahmad Dambewa su ma za su ji daɗi har ma da mu kanmu da muka kawo muku shirye-shiryen mu akai-akai. Sani Ahmad Dambewa yana gab da sakin wannan zazzafar waƙar tasa gami da cike da album wanda yake a cikin wannan shekara ta 2023 idan Allah ya kawo lokacin. Na fi tabbata da lalle zahiri idan har ka kasance tare da mu zaka ji wannan sunan waƙa sannan kuma tare da sunan album ɗin, haka zalika kuma lokaci da rana da inda za a sake su sai ka kasance tare da mu zaka san inda za a saki wayannan zababbun ayyuka. Na fi tabbata da lalle zahiri Sani Ahmad Dambewa yana farin cikin kasancewa da ku sannan kuma yana farin cikin sanar da masoya da ma magoya baya na faɗin duniya baki ɗaya sanar da masoya wannan waƙa da zai saka haɗi da album ɗin da zai sake shi a cikin wannan shekara tamu ta 2023. Na fi tabbata da lalle zahiri Sani Ahmad Dambewa yana da abubuwan burgewa a cikin waƙoƙinsa sannan idan har kana bibiyar waƙoƙinsa shine wanda al'umma suka mai laƙabi da yariman soyayya. Kada ku manta da yi mana sharing bidiyo namu zuwa group da kuke da su na WhatsApp, Facebook, Twitter har ma da na Instagram. Haka zalika ya mana like da comment na yabawa shawarwari, haka zalika kuma da abubuwan da ba a rasa ba ko kuma abubuwan da kuke da buƙata mu ƙara ko kuma mu rage duk a cikin bidiyoyin. Sani Ahmad Dambewa. Assalamu alaikum ƴan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na yau. Kada ku manta, idan har ka kasance ba ko kuma farko a cikin wannan tasha tamu, to muna masu roƙonka da ka danna mana subscribe sannan ka danna alama nan ta ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen mu akai-akai da sanar mun ɗaura. Na fi tabbata da lalle zahiri Sani Ahmad Dambewa idan har ba za ku manta ba ya kasance ɗaya daga cikin matasan mawaƙan arewacin Najeriya wanda ake matuƙar alfahari da su. Haka zalika kuma ana ji da su sannan kuma ana matuƙar yabon salon waƙoƙinsa. Na fi tabbata da lalle zahiri idan kai mana sharing bidiyo namu zuwa group da kuke da su na WhatsApp, Facebook, Twitter har ma da na Instagram, masoyan Sani Ahmad Dambewa su ma za su ji daɗi har ma da mu kanmu da muka kawo muku shirye-shiryen mu akai-akai. Sani Ahmad Dambewa yana gab da sakin wannan zazzafar waƙar tasa gami da cike da album wanda yake a cikin wannan shekara ta 2023 idan Allah ya kawo lokacin. Na fi